Ndarabana Sawalu Mawad Warab Sarau. Ine kowa da kowa fatan alkhairi, muna kuma godiya da soyayya. Sannan ine wa yan uwa ta'aziyya, akwai wani masoyi na ne sosai a nan gurin, ana da sunansa Kiliya Road. To jiya na ji an ce Allah ya mara suwa, ya ci burin zuwa na to Allah kuma ga ya ce tsara rayuwarsa, to Allah ya masa rama, Allah ya sa ya mutu. So ine wa yan uwansa ta'aziyya da abokanai kowa da kowa. Na godiya da rabbana madalla dai, saboda ku muka zo daga nan har awanni ko nawa ne, dai kuna nan ni ma ina da rabbana. To alhamdulillah iyayen gidan mu kun ji sallama da maraba da baki daga bakin wato a abala kenan da kanshi. Wasu ma muna zagayawa suka ce photocopy ne, wasu kuma suka ce wai ai ba mu isa mu kawo abala ba. To mu mun san ba mu isa ba, amma akwai tarayya, akwai soyayya. Dan mu mun san in dan isa ce to kudin jirgin da aka biya ma daga Kano zuwa a Benin a ce za a koma, mu ba mu isa ma mu biya ba, amma dai muna tare da na tarayya, kuma akwai zama na girma da arziki a tsakanin mu. To mu mun san dan soyayya dan kauna ake mana. To iyayen gidan mu dai ga abalan dai, kuma gashi a cikin wannan gidan dai a yau ba wai photocopy bane, shi ne da kansa. Na san wasu na a gate ba su shigo ba, suna ganin kamar abun ba haka bane. To ga abale, kuma duk wanda ya ji wannan murya ya san ba photocopy bace, lalle abale ne a da kanshi. To kafin ce komai in fara kiran iyayen gidan mu ɗaya bayan ɗaya, dan mu a nan garin idan muka yi bako muna sa waƙoƙin iyayen gidan mu ɗaya bayan ɗaya. To kuma nan garin pass ɗinka ne, supporter ɗinka ne, masu ƙaunar ka ne a cikin wannan gidan. Ni sawa ba shaida ne, zan zakaro tambari na iyayen gidan mu guda ɗaya bayan ɗaya in aje ka a kujera don ga irin kare da za a yi mun a cikin wannan gida. Ko kuma yan mata kowa ta je ta nemo naira, ta nemo abu, kowa ta so da 500, ku je ku nemo naira 2000 kuɗin karan ku. To saboda ka aikin mu na gaba